hatsabiban mutane ne, some terrible people. suna They've kiran already manyan developed makamai missiles that domin can kawo threaten mana Europe hari nan and our United bases States of overseas, America. and they're working to build Hatsabibai ne missiles matuka, that will soon suna reach kera manyan the United makamai ta yadda States za of su ci mana America. mu da muke a nan Amurka. After Midnight Hammer, Suna hidima sosai they were domin warned tabbatar to da make no nuclear future weapons attempts to ɗinsu, rebuild their domin weapons kawo mana program, hari and in particular, saboda nuclear tabbatar weapons. da Yet wannan they makamashi continue na starting nuclear. it all over. We Nuclear kuma wiped it wanda ba za out, mu and they taɓa want to barin start all over Iran ta again, mallaki wannan makamin and are at ba, this moment duk again yadda za ta yi pursuing their har ƙarshen sinister rayuwarta a duniya. ambitions. We are in negotiations with Muna them. They cikin want to make a deal, but we haven't heard tattaunawa those da muke ta yi secret in aka words. We will cimma never matsaya, have a jin nuclear daɗin su ne, weapon. ribar su ce. My Amma idan preference kuma ba a cimma matsaya ba, amma mu ba za mu bari su mallaki makamin nuclear ba ko da wasa. Shugaban manyan jami'an tsaro na sojin gwamnatin Amurka ya ke wannan bayanin cewa yake tabbatar musu da cewa ba zai bari Iran ta mallaki My makamin preference is nuclear to ba. solve this problem Duk through da muna cikin diplomacy. yarjejeniya, amma duk But one thing is yarjejeniyar da muke certain, I will ciki never to dole allow the ne world's number babu one batun ci sponsor gaba of da terror, which kera they are by makaman nuclear far, ko kusa to have a ko ta nuclear nesa. weapon. Can't A let nan kuma Iran ta sake bambame wani matatar mai a Oman, inda hakan ya biyo bayan tabbatar da tsagaita wuta da aka yi, inda hare-haren Isra'ila ya ci gaba da aukuwa a Lebanon, inda kuma Iran ta farmake su ta nan da wato ramakon gayya kenan zuwa Oman, inda matatar man Oman ɗin yake tashi da wuta, inda barnar ta fi aukuwa da wannan hatsabibin makamin na Shahid da Iran take alfahari da shi da kuma take tinkaho da shi a kasarin hare-harenta, inda Amurka ta ce tabbas Iran ba za ta mallaki nukiliya ba, wannan hatsabibin makami na nukiliya ba, dole ne sai dai da ma wannan hatsabibin makamin nasu na Iran ballistic missiles da kuma wannan iron dome din na Shahid, ya ce dole ne su daina kira shi domin zaman lafiyar gabas ta tsakiya. Matukar ba haka ba, Amurka ba za ta daga kafa wajen farmakansu da wannan hatsabibin jirgin nasu na B2 Spirit bomber ba. Dole ne za su buƙaci ayyuka muhimmi daga wannan hatsabibin jirgin da kuma umarni shi Donald Trump din ya jaddada cewa lallai Amurka ba za ta bari Iran ta mallaki makamashin nukiliya ba. Wannan kalma dai dukkanin shugabannin Amurka wannan suke ta furtawa cewa lallai Amurka ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, ba za ta mallaki makaman nukiliya ba. To Iran tana jaddada cewa tana nan tana ci gaba da shirye-shiryenta na tabbatar da nukiliyarta a ɓoye a sirce, a inda take da komai nata take tana ta girkawa ba tare da sanin ita Amurkar ba, da take ta furucin cewa Iran ba za ta mallaki makaman nukiliya ba, ba za ta mallaki makaman nukiliya ba. Wannan hakan ya nuni da cewa Iran kamar Amurka ba ta san me ake nufi da ci gaba da kere-keren makaman ba, tunda har Iran ta iya kera makamai irin waɗannan hatsabibai kusa 80 ko kuma sama da haka a cikin kwana 6 ko 7. Yace to tabbatar da nuclear su ba zai hana su a cikin wannan yakin da suke ci gaba da yi ba, duk da yaki ke tsagaita musu wasu abubuwa, amma hakan dole ne za su ci gaba da hare-hare da kuma tanadi kan wannan hare-haren da suke ta yi na ramakon gaya ga Amurka.